Yau ni dai zan ga ikon Allah lemun tsami ka janyo ni mun shigo gidan sai da motoci. Me ke faruwa ne? Ke ka ki san ido ko me nayi? Muje. Salamu alaikum. A kai sauri ka kawo mu abin din nan zan je in dawo. Magana fa muke. A kai almajiri ne kake anan kuma? Ka fita wani bawan Allah. To da kudi na zo. Ba almajiri bane. To me faru ne zaka yi da kudin naka da kai shigo cikin gidan motocin? Mota nake so daidai wacce gwamnati yake hawa da shugaban kasa. Ikon Allah. I'm very stupid, I'm very foolish. Ka bar nan wurin. Ga kudi kana fita ban nan gurin ga ma wata. Tamu. Ikon Allah, wanda gaske kake wannan ta ma? Da gaske nake tamun normal. Mace ne ka ce baka san da wajen customer ba ne. Ai tunda ka ce ka zo da kudi a jakanka. Yanzu ne wannan ta ma? Tamun. So nake dama ba zawaga ta ce haka babbo zan dan kai mata yadda ba za ta raina ba. Dan bude mu cikin ta gani. Ikon Allah. Fita mana malam ka bude mu. I don't want peace. I want problems always. It is smoky boy. Kai. Ko wannan ta yi da yanda ake so. Kai ka gama ne ka? Na fito da mota ta. Malam ni fa ba wani abu nake so ba kai mota na Rosiya baka da matsala ni kuma wa zaka kai mawa wannan motar kuɗi gare ta ka faɗa mana baka da matsala ka tabbata wannan motar kuɗin ta kai kimanin naira miliyan 15 zuwa 10 karshen kuɗin ta kenan sai ka ce sai Najeriya bawon Allah kai ka ce ka zo da kuɗi kuma wannan motar kai ka san tana da inganci ko so dan haka in wannan bata maka ba gaskiya ina ganin to sai ku duba gaba a gaskiya ni wannan ce ta mun bawon Allah Allah ya gani to shikenan nawa ka siya nawa ka zo da shi sa'a za a baka miliyan 10 amma hamster ta fashe season 2 I'm telling you. wace ka ba mutane wuri Allah Look at my miliyan face. sa'a ba sai mun je da ka ba Like ka I dan kill a lot season of 2 people. season 1 bata maka komai ba sai season 2 dalla wace dan da ayar ramin waye ishe ka dalla kuma haka ne haka ne Khadija mu tafi gida A'a, lemun tsami mota fa. a mu je gida za mu biya mu tafi